da babba hotoro mahaukacin mai kwano. Abin da ya faru tsakani da Allah in za ka yi adalci ka san abubuwan da sun ka faru kowa ya gane mai gaskiya ya gano makaryaci. Ɗalibin mai kwano sau 3 yana muhadara, yana aza kyamara, yana rubuta raddi zuwa ga ɗan ta'adda Musa Lokuwa. Yayi zama na farko, yayi zama na biyu, yayi zama na 3 duk ba mu ce komi ba. Duk lokacin da yaka wannan magana Malam Idris bai ce ko ƙala ba. Kuna fahimta? Ƙarshe wannan yaron haka kawai mun kaji cewa yana cikin mota da Kano zai zo Sokoto. Mi zai yi muƙabala da su Malam Musa Lokuwa. Ba wanda ya aika muna takarda, ba wanda ya aiko muna ɗan sako, ba a yi magana da kowa ba. Malam Idris da kai ne ya ɗauki waya ya buga min ya ce kana da labarin babba hotoro zai zo Sokoto a yi muƙabala da ku? Ni ce mai malam ƙarya ne. Me yasa ni ce saboda ba wanda ya aiko muna takarda, ba wanda ya aika ko ina, babu wani bayani, don haka ƙarya ne. Sai ce to babba hotoro ya ce majalisar sarkin musulmi ta aiko mai sako ya zo Sokoto. Ni ce to ya gwada ma maƙaryaci na. Don Allah tun da nan ta bayyana ga Malam Idris wannan maƙaryaci na ko ba maƙaryaci ba?